In Nigeria, Christians are being targeted. A Najeriya ana yi wa Kiristoci kutse ko kai hari da gangan. Ana korarsu daga gidajensu, ana kashe su, an ƙona coci-coci, an tarwatsa iyalai, kuma al'ummomi gaba ɗaya suna rayuwa cikin tsoro kullum, kawai saboda irin hanyar ibadarsu. Abin takaici, wannan matsala ba ta tsaya a Najeriya kaɗai ba, tana ƙaruwa a ƙasashe da dama a duniya, kuma tana buƙatar ɗaukar mataki cikin gaggawa. Ina so in fayyace abu guda: kare Kiristoci a Najeriya ba wai ɗaukar ɓangare ba ne ko raba mutane, a'a, don haɗa kan al'umma ne gaba ɗaya. Najeriya ƙasa ce mafi kyau, mai cike da imani, al'adu da kyawawan ɗabi'u masu amfani, waɗanda nake matuƙar sha'awar gani da kaina. Idan aka lalata coci, ko masallaci, ko wurin bauta na kowane addini, zuciyar kowa ya kamata ta ji rauni kaɗan. Kuma ɗangon da aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya a kai na tabbatar da zaman lafiya da tsaro ya kamata ya girgiza. Yau ina tare da masu zaman lafiya, shugabannin addinai, waɗanda suka ga tashin hankali da ƙiyayya suna ƙaruwa, suka ga barazanar da ke gabanmu, amma suka ƙi yin shiru. Na yi matuƙar sha'awar aikinsu na gina zumunci tsakanin addinai, na ganin neman jituwa tsakanin al'ummomi da ƙoƙarinsu na kare 'yancin kowa, duk masu ibada daga kowane ɓangare. Ina fatan tattaunawarmu ta yau za ta ƙarfafa haɗin kai ta kuma ƙarfafa aiki cikin gaggawa domin tabbatar da cewa kowane mutum yana da 'yancin yin imani, yin ibada, da rayuwa cikin zaman lafiya. And to live in peace.